An damfari Abubakar Bashir mai shadda maƙudan kuɗaɗe a TikTok. Fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, Abubakar Bashir mai shadda ya game da sharrin 'yan damfara a TikTok, inda ya samu wasu maƙudan miliyoyin nerori amma a lokaci ɗaya ya neme su ya rasa. To shin ina kuɗin suka tafi? Me ya faru? Za mu fahimci komai a wannan labarin. Kamar yadda aka sani, a wannan zamanin akwai mutanen da kwata-kwata ba su da wata sana'a sai TikTok. Ba sa komai, ba sa chess, ba sa as. Abin da suka sani kawai wajen neman kuɗinsu shine TikTok. Kuma ba wai tallata wasu kayan siyarwarsu suke yi a TikTok ɗin ba domin su samu masu siya. Sannan ba wasu ne suke kirawo su ba su talla domin su tallata musu kayansu akan shafinsu. Duka babu ko ɗaya, amma dai sana'arsu TikTok ce, da ita suke ci, da ita suke sha. To amma su waɗannan 'yan TikTok ɗin ta ina suke samun kuɗi kuma akan TikTok ɗin? Kuma gashi ba wasu kayansu na sayarwa suke tallatawa akan shafin nasu ba, sannan ba wasu masu kayan sayarwa ne suke ba su talla ba, amma duk da haka ba su dogara da komai ba a wajen neman kuɗinsu sai TikTok. To irin waɗannan suna samun kuɗinsu ne akan TikTok ta hanyar yin shirin kai tsaye a TikTok ɗin, wato live program. Idan mutum yana da mabiya a TikTok, musamman idan mabiyan nasa suna da yawa sosai, to idan ya buɗe shirin kai tsaye akan shafin nasa wato live program, sai ya samu dandazon mutane da za su shiga cikin shafin nasa a yi hira ko kuma a tattauna wasu maganganu na daban. A irin wannan shirin ne kuma mutane ke turo kyaututtuka wato gifts, wanda a cikin irin kyaututtukan akwai zaki, akwai mage, akwai jirgi da dai sauransu. Dukkan waɗannan kyautuka kuma da ake turawa wato zaki ko jirgi ko mage da sauransu gaba ɗaya kuɗi ne. Wato idan aka tura wa mutum zai iya canja su ya mai da su maƙudan kuɗaɗe, kuma ya cire kuɗinsa a duk lokacin da yake buƙata ya yi amfani da kayansa. To su dai su Abubakar Bashir mai shadda sun san cewa tabbas ana samun kuɗi a irin wannan tsarin da ake yi a TikTok na live program wato shirin kai tsaye. Amma sai dai ba su da cikakken ilimin yadda abin yake da kuma yadda tsarin yake. Wannan shine ya kawo dalilin da yasa ake zargin an damfare su maƙudan kuɗaɗe shi da abokinsa Kamal S Alƙali. Abokin Abubakar Bashir mai shadda, wanda shi ma mashirin fina-finai ne a masana'antar Kannywood sannan mai bada umarni, wato Kamal S Alƙali, shi ne ya kawo wannan magana ya kuma wallafa ta akan shafukansa na sadarwa, inda ya ce a cikin shirin kai tsayen da suka yi a TikTok akwai Samha Inuwa a cikin shirin. Sannan ita Samha ta san komai akan shirin kai tsaye na TikTok tunda kusan kowane lokaci tana yi. Amma dai Kamal S Alƙali ya ce baya zargin Samha a wannan gagarumar damfara da aka yi musu. Salamu alaikum jama'a. Sanarwa zan yi ku kuma in ce wannan jan kunne ne ga wata mara ji. Domin tun da kuka gani na fito a sukwane to akwai ɗan wata matsala. Duk da dai tana hannun hukuma kuma muna shirye-shiryen ɗaukan mataki, amma abin da yasa zan jawo hankalin matasa musamman 'ya'ya mata a wannan kafa ta TikTok ko kuma social media gaba ɗaya shine domin su kiyaye, domin abin da wannan yarinya ta yana so ya zubar da kimar 'ya'ya mata kuma a ɗauke su kamar wasu mutane waɗanda suke ba su da ko riƙon amana ko kuma ba su da karamci ko kuma suna da saurin butulci. Kuma abubuwan da ta yi min na yafe, yes, jarumar mu ce ko kuma in ce a masana'antar Kannywood take, duk da wasu 'yan matsaloli sun giggifta, to dama ta saba da irin wa'annan. Amma abin da yasa ne wannan magana shine ni na riga na kusan in ce na yafe mata na bangare na tunda ta jima da yi min, amma ta riga ta tabo dan uwana mai shirya fina-finai. Dan haka ku jira ni zan zo in kawo ta in zazzage zare da abawa a wannan kafa, domin in mun tashi ku yi alƙalanci kuma kada ku ji hukunci daga wani guri ku ɗauka ko dan mace ce an zalunci ta ko wani abu mai kama da haka. A'a, ita ta jawo kanta. Ku biyo bidiyo na gaba za ku ga kowa ce. To bayan Kamal S Alƙali ya yi wannan magana wadda bai buɗe komai ba bai kuma fayyace komai ba, amma wasu da suka san maganar sai suka fara zargin cewa Samha Inuwa ce kuma akan ta yake wannan magana. Sai dai Kamal S